Astaghfirullah al-azim. Allahu akbar. Baba na tununi ya zama musulmi. Allahu akbar la family. Ina wada muku baba na tununu kuna ce no ba musulmi na ba ya ji kiran dan shi musulmi na dole ya zama musulmi. Allah ashe muna doka babu tununi ya bace ya bi daji ashe babu tununi ya ta haji na ko umra. Allahu akbar muslim islam. Allah ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah. iqamatu salati ita'u zakati sawmu ramadan hajjul baitullahil haram liman istata ilay sabila. Abu biyar ne kamata ka shiga musulunci babu tununi ya wara. Baba tununi ya wara kai. Abu gudana baba tununi ka nemi ni shirga hawar abun nan da kai baba tununi fi sabilillahi. Ka tsawtattan da kai ka nemi su gawara baba tununi muna bayan ka dubu. Baba na tununi ya zan musulmi na ji dadi ka san duk wanda ya shiga musulmi ya zan namu. Wallahi la family duk wanda ya zan musulmi ya zan namu. Ya zan family. Ko ya kun ka gani na ko da min cikin komanti kuma ko yi sharti kowa ya ga baba tununi ya musulunta ba. Sai da yawo ta komo ta san faransa mina haikaina. Wallahi ta san yuza faransa mina haikaina. Baba tununi ya zan salihi. Allahu akbar. Aba ku tada mana dan shagali kadan kai. Shukran ya rabbi shukran. Ya isa mu tai mu yi sallah mu da bamu samu muka ta hajjin da umra ba. Mu tai mu yi sallah la family. Na mance je bulok je butum tum je mu piti.